Gwatal Productions. Gwatal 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 Daga mata ranar sallah yammana sun ci ado sun sa a baya cikin zuba masiyata sallah ranar gasa kayya inda ya kun waye dole mu yau musu taye a birni ko kauye tilas mu ware yan waye mu mun tabado amarya kuma ta karya gado kogi sai da bado kifi ya fi kauna da ruwa sanya baya mata kyakkyawa ki kara da wanka yammana yau dai ranar sallah ce mu sanya a baya mata salon yar mage wannan wace ban kaura ce a sai fura ba a sai nono ba kalan a ci gaya kenan yawa kankara ta narke ga baba an yi ruwa ran sallah ga baba babu kayan sallah ga baba kuma na jin yunwa ga baba ka za a yi ne to magana kan kayan sallah wasal na sanya a baya gwatal subhanallahi gwatal inna lillahi gwatal inna lillahi wa gwatal raji'una gwatal yar malan shehu gwatal ta neman sulhu gwatal har ta a baya gwatal ta kai 15k ma'ana dai 15,000 gwatal